Tofa, ina kuke ma abota bibiyar waƙoƙi da fina-finan dandalin soyayya, musamman wanda ke zaune a birnin Yamai da wanda ke kan hanya. Babbar ƙungiyar nan ta mawaƙa da 'yan fina-finan dandalin soyayya na ƙasar Niger, wato Bark Niger. Bark Niger, Bloc des Artistes pour la Reviviscence Culturelle, ta shirya maku wata wasa wadda ba ku taba ganin irinta ba. Babbar wasar da ta haɗa dukkan mawaƙa da 'yan wasan barkwanci da maraya na wannan kungiya ta Bark Niger da ma wasu gayyatattu tun daga Kannywood ta kasar Najeriya. Shahararren 'yan wasanmu na gida Niger sun hada da Mutari 'yan Balarabe. Ayyare masoya mu tashi, ranar mu ce babu ƙarya. Najim Senka Etoile. Yana hannuna ne, sai tafiya nake ina mazari. Adamu Tubal Doso. Wani rabu da rigar saki, in mai aro ba ya sato ta ko ɗan gidan uban wani ne. Mnas Niger. Jarumi wasu bayu gudun wuya ki lura. Al-Mustapha. Ke ce sarauniya ta gimbiya. Matthew S. Teacher. Kin saka ni farin ciki, ƙaunar ki tana ƙaran kuzari. Mamman Sani Big S. A kake ne na sassauce, in kama zuciya kin sassace. Naziru Ife. Bashir Shaba Niger. ‘Yan tallage. Fatiya Harome. Lokacin na yi mafin iri labora zama Nijero irin kulwanno. Mamman Naziru Mnas. Yarda yanzu ta yi karanci, kisan da asalin mu bai wuce so ba. Zaharaddini Dangaye. Na baro soyayya kusan banga na dalili ba. Aisha 'yan Balarabe. Sabbai kan da irin labora ise bani ibar bani. Nura Fiya. Allah yake bani, gashi lokaci na ya zo. Metir ɗan mutuwa. Nijar kun ga aita muce. Nana Farida Airtel. Wata tabbasaka a tsakanin juna yanzu ta zama gado. Mai jama'a. Mu da hankalin mu bar rigima, kar mu je mu bata kasar Nijar. Ali Sakwambulo. Turuf Wangari. Auta Lazare. Gazima ta su kiji na ɗanɗana ta ɗan zo. A ɓangaren jaruman Kannywood da za su zo tun daga ƙasar Najeriya, akwai Yamu Baba, Angon Sambisa, tare da Zainab Sambisa. Maimaita in ƙara ji ‘yar uwa kamar ban fahimci zancen ki ba. Ce maganin musan ne ka shirya mu je a ɗaura a can. Tare da gwanar rawa ta yankin Afirka, wato Asiya Ciyale. Wasar da za ta gudana a ranar 2 ga sallah da misalin karfe 8 a babban gidan wasa na Jada Saiku birnin Yamai a kudin shiga jikka guda kacal, sai kuma ranar 3 ga sallah a birnin Doso a gidan wasa na MGC Garba Loga. Al'ummar jihar Doso, ku shirya tarban 'yan wasan ku na kasar Niger da kuma na makwabciya Najeriya da za su halarta a wannan birni domin gudanar wasanni. Sponsor Canal 3 Niger, Canal 3 Monde, Tauraruwa TV, Tambara TV, Duniya TV, Amfani TV, RTT, ORTN, ESPM, Esteem, Anasim, Entreprise Courfey Experience, Pharmacie Tagour Doso, Établissement Talouali, Alhaji Idrissa Sidibé Chic Store, Président MPR Jamhuriya Niamey Ibrahim Namata, Niger Telecom, Honorable Haniberi, Honorable Fatima Abdullahi Sambo, APEC. Kada ku manta 2 ga sallah a birnin Yamai, sannan 3 ga sallah a birnin Doso. Mawaka, maraya da 'yan fim na ƙasar Nijar a ƙarƙashin ƙungiyar Bark Niger tare da baƙinmu na ƙasar Najeriya. Jiragun al'ummar Nijar, maso juna 'ya'yan Nijar, waɗanda siyasa ba shi da kyau saboda yana iya rusa mu.